ya aka yi katsinci kanka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga je kaga yau, kaga dai kana jin zaranka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci kuma har yanzu zaranka ya ga tsinkewa. Menene sirrin? Menene bambancin jiya da yau? Ko da kuke yabo a jiya da kuma tsarin yabo a yau, menene bambancin shi? Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake bukatan taka tsantsan da tsantseni, saboda kar garin neman gida a zo a rasa ido. Shin waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kake yi, kana bibiyar littafin shi na sira kake samuwa daga ciki, ko ko a'a kana ɗaukan littattafan yabo ne wanda magabata suka rubuta kake tsinta daga ciki, ko kuma a'a kai ne kake yin nazari da tunani ka ga wani kalma ne ya kamata ka dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rubuta waƙoƙinka? Ya kake yin nan? A tsawon shekarun da ka ɗauka kana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wata nasara wanda sai dai Abu Zakiru ya samu? Menene burin Abu Zakiru a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene alakan ka da Shehu Ibrahim Adam mai ka tambaye ni, saboda muna yawan jin kana yawan ambaton shi a duk waƙoƙinka. Sai dai na rabbana, wallahi da kai na jingina.